Production. Waiwaye adon tafiya ne, amarya yar lallace. Abubakar angon Maryam ne, amarya kin yau dace. Kauna ce ta haɗa ku, dan babu mai raba ku. Yau dai na iso bikin mai gida zan doka tambari. Sannan amarya yar gari, na shaida baki laulayi. Ke ɗaya ce sarauniya, dan kekin zarci gimbiya. Ku yi haƙuri da juriya, har tsufa za ku cimmawa. Amarya, daure amarya, amarya Maryam, daure amarya, abu ne ango, daure amarya, amarya ta ango. Yau kin zamto jiko, amarya halin ki ba shi da rango. Maryam mai tafiya ke zango, amarya kin zama tashi. Maryam shi ma ya zama naki, amarya ke junan ku amana. Sauran junan ku kudamke, amarya Allah karra ku tona. Daure amarya, amarya Maryam, daure amarya, abu ne ango, daure amarya, amarya ta ango. Sannan amarya yar lalle, kun yi auren sinna. Abubakar angon Maryam, aure ya dauro. Sannan amarya yar lalle, kun yi auren sinna. Abubakar angon Maryam, aure ya dauro. Ango da amarya kun dace, haduwar kwakika kauna ce. Yau ga ku guri dai yarda ce. Abubakar Kifi angon Maryama, yau kun yi aure kun karo kima. Yo zama baka ba Maryam Abubakar ango da Amarya. Aure dai ya dauru a yanzu na ce kuma kun zama manya. Idan da ka za a yi ko za turbe sai an nemi tabarya. Da an batun girki to ko ka murhu sai an nemi tukunya. Amar sayar dangi ce, angon nan ya yoda ce. Maryam mai kima ce, sannan mai daraja ce. Kai amarya mai kirki ce, Abubakar dan ya tantance. Cikin dubu ya zaɓo ki, dan ya yaba halinki. Amarya ko a gida kirki, amarya mai ladabi da biyayya. Maryam ya mai kunya, amarya kin yoda can angonki. Amarya ba zai ba ki kulawa kin ji amarya. Ba aboki fi na kaunar ki amarya. Ba ki zauna a gida samkar ki zarya. Ba cikin tariyar ku kore karya. Ba a tisha rika da sutura ango ya dawo kanka. Na san dai za ka kula da amarya, na shaida sannan amarya yar lalle. Ya aure sunna Abubakar ango Maryam, aure ya daure. Ina uwar gida Fatima ga amarya na, in ga abokiyar zama nan sai kirke ga yar uwa. Ku yo zaman amana kar da ku sanya damuwa. A zaman ku ɗauki hakuri, ke ma amarya ɗauke ta yaya ta ki zaman cikin gida. Indan Allah ku sanya juriya, 'ya'yan ango suna murna. Aure aka yau na soyayya, in Khadija yau tana murna. Sannan na Ahmad yana murna, ta'aziyya zanuwa iyayen ango. Allahu ya ninka rahama a gare su. Iyaye kun amarya na yin murna, murna ta biki suke na auren yarsu. Dukkanin dangi a yau suna yin murna. Yau na ga abokanai na ango duk sun zo, har ma na amarya duk suna yin murna. Dukkanin dangi a yau suna yin murna. To ina abokan ango, ga Abdu Mansho mai nama shi ma yana yin murna. Ga Abu Mudi mai nama kiɗan ka sai na doka. Abdulwahab Mannaji dan amana ya gaishe ka. Usman Kiri mai nama shi ma kauya yau murna. Usman Dansina mai nama na ango ina gaishe ka. Ayuba ne shi ma namu na ango dole nake gaishe ka. Sannan Nazira abokin ango Gidoga ina gaishe ka. Usaini jigogun ango dole ne maka baiti. Baba gurin ci Suleiman no aiki na gaishe ka. Iyaye namu baitin ka a yau na daga. Esbreka na ku ne, dan keti mai wakar ku ne. Ango da amarya fata na alkhairi, addu'a a gare ku Allah tsare da shari. Ango na amarya sannan amarya